السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مركز التيسير لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية. ماذا الله نكسن شوى دكوة تكون سنتا من البركة التيسير سنتا for languages and Islamic studies. الدرس السادس عشر درسي نقوم شا شدا ومكرنتا تاري. عيد الأم. ذهب فادي ولما إلى السوق. كانت الحركة في السوق نشطة. وكان باعة الأزهار ينتشرون في الشوارع. والمحلات التجارية تشهد نشاطا في البيع. اشترى فادي باقة زهر جميلة. واشترت لما سوارا فضيا غلفه البائع بورقة ملونة جميلة. نعم مفسرة. عيد الأم معنى عيد wato kamar yadda ake cewa ranar uwa Mother's Day kenan. واضح جيد. ذهب fadi ya tafi wa lama da shi da lama wato yar uwarsa ce lama din sun tafi ila suq zuwa kasuwa. kanat al harakatu fi suq nashita. motsi ya kasance a cikin wannan kasuwar yana da yawa wato akwai hargowan kasuwanci hada shine nashita ma'ana hada. wa kana ba'atul azhar ya kasance yantashiruna fi shawara inda ake saida furanni suna watsa ne a cikin wannan layi din. wal mahallatu tijariya gurbi kuma na kasuwanci wajen da ake saya da sayarwa tashhadu nashatan fil bay' tana shedanta cewa akwai nishadi wajen saya da sayarwa ko ina saya da sayarwa ake yi. Ishtara fadi baqata zaharin. Fadi ya sayi gidan fulawa jamila mai kyau. Washtarat lama ita kuma ta sayi siwaran awarwaro fiddiyan na azurfa. Ghallafahu al-ba'i'u wadda wannan mai sayarwan ya rufe shi bi waraqatin mulawwanatin da wani irin takarda mai launi jamila mai kyan gaske. واضح to mu ƙara karantawa. fi suqi ra'a fadi walidahu a'idan min amali fanada عليه وعادوا جميعا إلى البيت. وعندما دخلوا البيت أعجبوا بالطريقة التي زينت بها ليلى الصالة. وبعنواء الحلوى التي أعدتها لهذه المناسبة. ولما اجتمعت الأسرة حول المائدة قال الأب اليوم عيد العم وهو مناسبة غالية على قلوبنا. هتف الأولاد عيد سعيد يا أغلى أم. قال الأب عيد سعيد لنا جميعا. قدم فادي الأزهار لأمه وقدمت ليلى ولما السوار الفضي
وقدمت ليلى ولما السوار الفدي. أما الأب فأخرج من جيبه علبة صغيرة علبة صغيرة جميلة، وقال هذه هديتي لك اعترافا بفضلك علينا. نعم، ما شاء الله. مجھے فسرا في السوق أكاسوا رأى فادي والده عائدا من عمله. Fadi sai ya ga babansa yana dawowa daga aikinsa, fanada alai sai ya yi kiransa, Baba, baba, wa'adu jami'an ilal bait, sai suka dawo dukansu zuwa gida. Wa inda ma dakhalul baita, lokacin da suka shiga gidan, u'jibu bi tariqati allati zayyanat biha Laila as-sala, sai ya bi hanyar da Laila ta tsara ɗakin da za a yi zama ɗakin taron shine as-sala, wato at-tariqa hanya allati zayyanat biha Laila as-sala, hanyar da Laila ta bi wajen tsara ɗakin da za a yi wannan taron. U'jibu ya burge su, sai ya burge su haka. Wa bi anwa'il halwa, da kuma nau'ukan alewa allati a'addatha li hadhihi al-munasaba, wadda ta tanade shi saboda wannan dalilin taro da za a yi na Mother's Day. Walamma ijtama'at al-usra, lokacin da wannan dangin suka haɗu haulal ma'ida a kewayen teburin abinci. Qala al-abu, sai baba ya ce, al-yawmu idul yau kan ranan uwa ne, wa huwa munasabatun ghaliya, lalle wannan munasaba ce mai tsadar gaske, ala qulubina, a cikin zukatanmu. Hatafal auladu, yara sai suka yi kira, idun sa'idun, idi mai albarka, mai farin ciki, ya agla yake uwa mafi tsada. Kalal abu, sai baban ya ce, idun sa'idun, idi mai kyau na farin ciki na rabauta, lana jami'an gare mu baki ɗaya. Kaddama Fadi al-azhar li ummi, Fadi sai ya bada al-azhar, shine furanni ummihi wa mahaifi. Wa qaddamat Laila wa Lama as-siwara, da Laila kuma da Lama sai suka bayar da as-siwara awarwaro al-fiddi na azurfa. Amma al-abu, amma shi baba, fa akhraja min jaybihi ulbatan saghira, sai ya fitar da wani sachet karami daga cikin aljihunsa, jamila kuma mai kyau sachet din. Wa qala, sai ya ce, hazihi hadiyati lak, wannan shine kyauta ta gare ki, i'tirafan bi fadliki alaina, saboda yadda shine i'tiraf, yadda da falalarki akan mu. Amsa tambayoyi masu zuwa. Ajib an hadhihi al-as'ila, kai voice ka tura mana a cikin group. Aina dhahaba Fadi wa Lama, Fadi da Lama ina suka tafi? Kaifa kanat al-mahallat at-tijariyya, ya yanayin guraben kasuwanci ya kasance? Madha ishtarat Fadi wa Lama, madha ishtara Fadi wa Lama, da Lama da Fadi me suka saya? Man zayyana as-salata wa adda al-halwa, wane ne ya ƙayata ɗakin taron nan ya kuma tanadi alewa? Madha qala al-abu, me baba yace, lamma ijtama'at al-usratu hawla al-ma'ida, lokacin da dangin suka haɗu a kewayen tebur. Madha qaddama Fadi li ummi, Fadi me ya gabatar wa mamansa? Madha qaddamat Laila wa Lama, da Laila da Lama me suka gabatar? Madha qala al-abu indama akhraja al-ulbata as-saghirata min jaybihi, menene baba yace a lokacin da ya fitar da sachets karami daga cikin aljihunsa? Limadha kana ba'atul azhar yantashiruna fi shawari', me yasa masu saida furanni ko kuma wajen saida furanni yake yaɗe a cikin a shari'a, shine titi? Kama adadu afradil usra, nawa ne adadin waɗannan mutanen dangin nan na su Wa'il, na su Fadi, mutum nawa ne a cikinsu? Mata yakunu idul yaushe ne ake yin Mother's Day a ƙasarku? Ma wajibatul ummahati alal abna, menene wajibobin iyaye mata
akan ‘ya'ya, me ya wajaba ‘ya'yansu su kula musu da shi, su abin nan ɗansu. Wannan shi ne wani wajibi ne ɗa ya kamata ya kula wa mahaifiyarsa da shi. In babu a cikin labarin ma sai ka ƙirƙiri tambayar da duka babu, ka ƙirƙire ta da larabcinka, ka tura mana voice ɗin a cikin group. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.